Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa wa sarkin Bichi sandar sarauta kamar yadda aka baima Alhaji Aminu Ado na jihar Kano a watannin da suka gabata. A wannan rana dai, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa wa Alhaji Nasiru Ado Bayero sandar girma a wannan rana. Ya miƙa masa ita ne a yau a Bichi bayan bikin yarsa da aka yi jiya da 'yan gidan da yarsa wato Gimbiya Zahra'u da kuma Yusuf Bahar gidan shugaban ƙasa. Sai aka yi amfani da wannan dama aka ba shi wannan sanda ta sarauta a yau. Wanda fata kuke masa? Mutanen garin Bichi sun bayyana albarkacin baki su a inda suke cewa su ci gaba ya zo musu, domin da ba a kawo musu wannan masarauta ba za su samu irin ci gaban da suke samu ba. Abin da ta kai har shugaban ƙasa ya baro inda yake ya zo garinsu. Me ra'ayinku akan wannan sanda da aka baima wannan basarake? To kar ku manta a danna mana subscribe a wannan channel din tamu mai albarka, ko kuma danna ƙararrawar sanarwa idan an yi subscribing tun a baya kenan, domin ka samu damar samun bidiyon mu da zarar mun ɗora shi. To Allah ya taya Alhaji Nasiru Ado Riko